daina wannan shirin naka ka yi haƙuri ka sama wa kanka lafiya ni ma ka sama mu saboda idan wani sanadi ya zo suka kashe ka Aliyu wani hali kake son tsinci kaina a kai to ina so ka daina saboda kana taɓa waɗanda ba sa son ka ba sa son program ɗin saboda yadda kake gabatar da shi. Haba Alhaji, ka fi komai a hankali mana. Look at what this boy did to me. Haba! Yanzu gashi zai jawo na aikata abin da ba na son aikatawa. Idan da bai kai karin nan ba, ta ba mu so yi shirin ta baya fage ba. Barnan kashe dan banza! Ba kuwa muka yi ne? Shi ne kusanar da mu baki ba? Wallahi best friend ita ce ta zo. Ke kuma yar gidan suwaye ne? Ko ke ma yar talakawan ne kamar Abdul Kamu? Ayyayanta ma sun kana kuɗi tabbas ne talakawa ce. Na ga alama. Gashi nan kin cika baki ki da abinci ai. Zan so su mai auren nan ya kare ta dawo gida ta zo ta auri talaka saboda ta samu kwanciyar hankali domin kwanciyar hankalin su mai shine kwanciyar hankali na. Akwai wani aiki da nake so in sa ku. Amma aikin yana da hatsarin gaske idan har kun aikata shi. Kowane irin aiki ne wallahi tallahi sai dai in ba ke kika ce yayi ba. Wallahi sai mun yi shi da hatsarin shi. Ranke dai ai a cikin gidan nan ba abin da zaki samu ya gagara. Ko menene ranke dai za mu aikata. Ranke dai kan wa kike so mu je mu ciro shi. Tabbas. Sassauci Islamic medicine. Sassauci Islamic medicine mun ƙara inganta muku magungunan mu fiye da da. Ina masu fama da matsalar masturbation wato istimna'i wasa da al'aura don biya wa kai bukata. Albishirinku mun inganta muku magunguna. Kankancewar gaba, saurin inzali, tarfarin ruwa, ya matsewar fata, istimna'i idan ya karfi a jikin dan adam yakan hana shi aihuwa. To karshen wahalar ku ta zo bi iznillah. Akwai maganin sa ingantacce muna hadawa a cibiyar mu ta Sassauci. Muna ba da maganin sa ana amfani da shi tsawon sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar gaba daya bi iznillah. Wani sama ba a bar ku a baya ba, shi ma muna da ingantaccen magani a Sassauci Islamic medicine. Sa'annan muna da ingantaccen magani na sanyi. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a kasar Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma kasar Benin. Idan kana so ka tabbatar da ingancin magungunan mu to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook. A nan ne zaka ji yadda al'umma suke godiya da san barka. Gargadi ga kwastomomin mu, bamu da ofis a kasar Benin sai saman Benin. Sa'annan muna tura sakon maganin mu a ko ina kake a fadin duniya. Masha Allah mun gode sosai. Islamic medicine.